wacce muke kuma sani da MFA Calams ta kawo wata ta wani layi wanda ake cin suji na san da mu san shi to za mu ƙara haskaka muku ƙarin haske a kan shi wannan layi yana da matuƙar muhimmanci shi wannan layi kala biyu ne akwai wanda yake zo mana daga kamfani kawai yana zo mana direct mu agent muna sassai da shi akwai kuma wanda ya ake hada mana kai kwasa ma aka zo hada mashi kamar kuɗi naira 1,200 akalla zan muku bayani ɗaya bayan da shi wancan wanda ake hada daga kamfani yana zuwa direct daga kamfani idan ka zo kana bukatar shi kaga ne in ka zo kana bukatar shi ya fi sai da mashi naira 600 ne haka kuma kisan shi kawai da kazo abinda za mu ma rijista kudin da za ka samu kawai abin da ka samu naira 100 ce kaɗan za ka samu ta kuma za ta yi ma minti 30 kana waya da ta kuma bayan wasu kwanaki kudin ka za su rika growing zai iya koma ma 33 minutes 35 minutes 37 minutes yanzu yadda ya ci gaba kare kuma shan yana da sharki guda daya ba za ka kira kyauta da shi ba kamar wancan wanda ake cewa CG wanda ya ka kashe kudi naira 1,200 ba za ka kira da shi kyauta da son wata guda ba to kun ji wannan kenan shi kuma wancan da aka zo za mu hada mashi naira 1,200 muka hada mashi naira 1,200 shi kuma kana da damar da za ka iya kiran mai irin layin kyauta har na tsawon wata guda misali don saboda me shi za ka yi sub na naira 700 ba wancan hannun kamfani ba za ka yi sub na naira 700 za ka sa naira 100 za ka samu katin naira 700 za a yi sub na naira 700 akwai naira 100 wacce aka samu wacce aka fara bizin da ita a lokacin da aka yi masu sub ka gane naira 800 kenan in ka zo da layinka inda layinka ka zo naira 1,000 ne za mu ansa in kuma baka da layi irin sabon layi mu ne za mu dauka guda ɗaya musamman naira 1,200 aga can mun yi lissafi naira 800 aga 400 to segment kenan a gehe aga za ka je daga nan wannan naira 200 ita ce ta layin da muka sai ma naira 200 ita ce ta wannan tsari wannan muka sai ma to ka ji a takaice wannan shine CUG dan haka kun saurari bayani akan CUG daga bakin Muhammad Faisal sunana Muhammad Sani Aliyu ne mai tashar MSA Calams ina maka fata alkhairi